Masu bibiyar wannan channel tamu barkanmu da warhaka. Yau zan nuna muku yadda za ka goge email address ɗinka daga wata waya wacce ka sayar da ita kuma ka manta baka goge ba, ko ka je wani cafe ka yi log in da email ɗinka kuma ka manta baka yi log out ba. To kana gudun kada a samu matsala a dinga kalla maka message ɗin da suke shigowa ta email ɗinka ko wani sirrikanka. To idan kana so ka goge email ɗinka ba tare da ka je gurin wannan cafe ɗin ba, ko kuma ka je ka lalumi wayar da ka sayar ko ta ɓata, to za ka iya amfani da wayar da take hannunka. Ko da email nawa ne kai login a ko ina ne, insha Allah za ka iya fita daga cikin su. To biyo mu, insha Allah zan nuna muku yadda ake. Da farko ka samu Gmail address na wayar haka. Wannan app ne na Gmail, sai ka tabbata ka yi login a wayar da take gurinka. Ko ba wayar ka bace, za ka iya karɓar aron wayar wani ka yi login a email ɗin. Bayan ka buɗe email ɗinka, sai ka zo wajen profile picture ɗinka nan. Wasu suna sa hoto anan, wasu kuma suna barin sa babu komai. Komai mai dai anan nan gurin za ka zo ka danna. In ka danna sai ka jira, zai nuno maka option ga nan Google account. Wannan shi za ka danna Google account. Sai ka jira, idan ka danna shi zai nuno maka wajen settings, duk wani settings na email address ɗinka. Sai ka scroll na wannan, za ka dinga jan wannan gurin, za ka dinga ja dama da hagu. Sai ka zo ka zaɓi wajen security ɗin nan, inda aka security. Idan ka zaɓe shi sai kai ƙasa, akwai inda aka rubuta devices, your devices. Ka gan shi nan gurin da aka sa your devices, where you are sign in. Wato wannan gurin zai nuna maka a inda kai sign in da wannan email address ɗin naka. Kun gani yanzu ya ce min 2 session on Android phone. Na yi sign in a Android phone guda 2. Idan da ce akwai wata kwamfuta ma zai nuna maka. In Android phone ɗin ko iPhone ne ko wayoyin sun fi guda 2, zai nuna maka adadin su. Kun ga anan gashi wayoyin akwai Tecno Spark 3 Plus da kuma Tecno LBS. To sai ka shiga ka danna, sai ka zaɓi wacce kake so kai sign out ɗin a ciki. In wata kwamfuta ce, in wata waya ce, sai ka abin nan. Wannan na farko shine wayar da nake amfani da ita, wacce yanzu gashi na ya ce your current session, da ita nake amfani. To na biyu kuma shine ina so ne log out daga wannan wayar. To sai ka shiga ka danna ta. To sai ka danna wannan sign out, gashi nan sign out, sai ka danna. Sai ka ƙara danna wannan sign out, sai ka jira. Kaga yanzu ne ya nuno maka, gashi nan ya ce sign out, ma'ana ka fita daga wannan wayar. Ko a ina wannan wayar take, duk inda aka turo ma email ba za a ƙara ganin sa ba, ka riga ka fita. In kwamfuta ce ma, in wani cafe ne ma, in dai an turo email din ka riga ka fita, ba za a gan shi ba, sai ka ƙara yin login tukunna. Wannan shine ƙarshen wannan tutorial. Da Allah a yi like, sannan a yi sharing ga 'yan uwa su ma su amfana.